Yawwa, assalamu alaikum. Ga wanda ba su san yadda ake withdrawing ba a cikin shi insme, akwai wanda suka yi rajista kuma sun tara kuɗi amma ba su san yadda za su yi withdrawing ba. To dama wannan zan yi bidiyon ne akan yadda za ka yi withdrawing. Da farko dai in ka shiga Chrome browser ɗinka, in ka shigo sai ka zo ka nemi website ɗin insme. Yanzu ne gashi nan ina nemowa. Yawwa gashi in na shiga nan alal misali nan ne account ina na insme, nan shine dashboard ɗina. To kun ga nan ina da kuɗi 1624. To ina so in cire, ina zan danna ko sai in shigo nan sai in zo wuraren nan in ce wallet. Ina danna wallet in yi loading, yana loading. Yawwa to sai in zo wuraren da aka sa withdraw ɗin nan sai in danna withdraw. Na danna withdraw ga yana ɗan yin searching. Yana ɗan searching ne yanzu. Yawwa to sai in enter amount. To sai nan in danna nawa nake so in cire. In 1000 na da misali sai in danna. To nan akwai password ɗinka na in za ka yi withdraw. Dama ana setting ɗin shi. In za ka yi withdraw ana setting ɗin shi ne, amma tunda yanzu ni ba zan yi withdraw ba ne, don haka ba zan sa password ɗin ba. Saboda haka sai ka danna password ɗinka in za ka yi withdraw. Kana danna sai ka danna submit ɗin nan. To za ka shiga inda za ka sa account number ɗinka sai ka yi withdrawing. To amma tunda ni yanzu ba withdrawing zan yi ba, bari mu fita. Mu koma baya. Yawwa to in kana so ka setting ɗin password ɗinka na withdrawing, don wasu ma ba su san yadda ake setting ɗin shi ba. Shi ma za ka zo wurin information ɗin nan ka taɓa shi. Idan ya buɗe ma za ka zo inda aka sa set withdrawal password. Sai ka sa current, sai ka danna shi, sai ka zaɓa abin da kake so ka sa. Alal misali ne fa, alal misali ne in sa wannan. To nan kuma sai in sa password ɗina na insme. Nan ma sai in ƙara sa password ɗina na insme wanda nake amfani da shi. Kawai sai in danna submit ɗin nan. Shi ke nan na yi setting ɗin shi. Saboda haka wannan na farkon nan abin da na sa wannan enter withdrawal password, to shi zan sa a cikin wurin withdrawal ɗin nan sai in cire kuɗina. Sannan kuma kafin nan sai ka zo wurin da aka sa bank card ɗin nan. To nan ne za ka ɗaura account number, nan sunan bankinka sai ka sa. Alal misali in GT ne, ni GT ne sai in sa sunana da na buɗe GT ɗin da shi sai in sa. Nan kuma sai in sa account number ɗina sai in submitting. Shi ke nan kawai abin da zan yi, abin da ake buƙata da ni kenan anan. Da na sa wannan shi ke nan. Sai in zo nan ce wallet, ce withdraw ko zai buɗe mana sai in sa kuɗin da nake so in cire, sai in danna wannan password ɗin na withdrawal password sai in submitting. Ina yin submitting tun da na riga na ɗaura account banki na, directly zai tafi banki na, zai yi appending. Sun yi duba sun ɗan yi review ɗin shi zai tafi account ɗina. Wannan shi ne yadda ake withdrawing a cikin insme. Saboda haka mun yi bidiyon ne ga wanda ba su sani ba, saboda haka ga ina. Sannan kuma kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da kuma like da kuma comment idan bidiyon ya burge ku. In kuna da wata tambaya za ku iya mana tambaya, za mu yi responding insha Allah.